idan mutane kamar namiji ya samu ɗaukewar sha'awa, ba na goyon bayan yadda mutanen mu suke shan magunguna na ƙara ƙarfin maza, ko irin su viagra din nan, ko a samu magunguna namu ana sha don ka ƙara ƙarfin maza. Wannan ba ƙaramin illa ba ne. Yanzu kai fiye da mai shan viagra zai gaya maka in ya sha yana samun ciwon kai ko ciwon baya. Ma'anan magani kuma a kimiyyance a famasance, magani ana shan shi ne idan ba a da lafiya, ko kuma za ka sha magani idan wani abu ya yi karanci a jikinka don ya taimaka maka. Amma ba a shan magani kuma a ce ya haifar mun da ciwon kai, ya haifar mun da ciwon baya, kaga wannan ba magani ba ne. To ni shawarar da nake badawa shine idan sha'awa ta ɗauke, ga yadda musulunci ya bada mafita da dama. Bari mu ɗauki ƙwaya ɗaya saboda lokaci. Yanzu wannan kusan nakan so al'umma su sauraro wannan abin da kyau. In sha'awa ta ɗauke ma namiji ko karancin sha'awa, to abin da ya kamata a samu, kamar mu yanzu kaga cibiyar mu mun riga da mun ainihin wato shirya waɗannan magungunan. Za ka samu kalgo, za a samu wasu sinadarai kamar misali a haɗa shi da ainihin mazan koila, ko a samu ainihin lemun tsami a haɗa da wannan ganyen kalgon, sai shekara 3 a jikin kai na aiki ba tare da ka sha wani viagra ko wasu kwayoyi da ake sha da chemist ba. Shi ganyen kalgon ne za a dafa ko za a ganyen za a dauke shi a dafa shi a hada shi da lemun tsami ka sa masa mazan kwaila. Sannan wurin sha kuma ba wai ka dinga kamfata kana sha ba adadi ba, dosage. Muna ƙara jaddadawa cewa dosage ɗin yana da matukar muhimmanci, domin Allah ya halicci mutane biyu, su sigar su na immunosufficient da immunodeficient, masu kuzari a jiki da kuma wanda ba su da lakka sosai a jiki. To mara lakka a jiki in ka ba shi dosage inda bai kai ba, magani ba zai mushi aiki ba. Mai yawan kuzari wanda is immunosufficient, in ka ba shi maganin da ya wuce kuma yakan iya haifar masa da wani matsala. To kalgon za a samu a dafa ta, a hada ta tare da lemun tsamin su da tare a sa mazan kwaila a ciki. Bayan ta huce a sauke ta a ɗan tace ta a sa ta a roba. In dai malam mutum zai dinga shan wannan, ka ba shi garanti shekara 3 za ta bi jikinsa tana masa aiki. Duk wasu jijiyoyi za ta tayar da su, ta zabar da su. Menene dosage din shi wannan tsari, tunda yanzu ka bada a kyauta ne? Na'am. Dosage din shi shine in ka samu lita 3 ka dafa shi a lita 3, za ka samu ainihin wato dan karamin kofi da ake shan wannan shayi da shi din. Idan tunda ba kowa ke da wannan kofin ba, sai a samu babban cokali da ake cin abinci, za ka sha cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da daddare. Na ruwan kawai. Wani misali zai iya cewa kila lemun tsamin, to in misali mukan tambaya in kana da ulcer sai mu ce to ka sa zuma, kaga zuma zai taimaka yana bin jijiyoyi. To da kalgo da zuma da lemun tsami, sannan ko kuma da kalgo da mazan kwaila da zuma da lemun tsami, duk wanda aka yi insha Allah za a samu fa'ida. Sai shekara 2 na aiki a jikinka, ba ruwanka da maganin karfin maza ko wani viagra ko wane ne. Allah ya saka da alkhairi kwarai da gaske.